abokan juna ne wallahi abokan juna ne la finale avant la finale ba mai rabuwa da gidan wani yau gashi ta hada su ƙwarai Alhaji Hamza Ahmadu mai nasara yau yaran ka ne gaba ɗaya ta hada su Alhaji ya gode Haji abokai shugaban kan Alhaji ya gode aine aran majabsti na Alhaji Muhammad aran majabsti dia ha maticino ta goda ni macino go wallahi kokowa ce ta masu rai dukkan su kuma ta kadarai demo Zakiru Ibrima maradi Zakiru kowa ya san shi akwai zuciya sosai akwai kishi Zakiru Zakari matashin yaro ne technocrat wallahi ya no maradi barka kyauta da Haji ta so maradi to Sala barka kyauta Haji ta so birnin maradi wannan kokowa in ba ta kare ba ai duk wani lumfashi ma wani dauki a zashi why Zaku are no rabu bo kusi ki moyi barkulu lakara sikar patora to ini da jarga wallahi ini da jarga zure kama tsakanin AIBO Hassan na maradi da Zakiru Zakari na tawa dukkan su masu rai ne kokowa ce mai matukar shawa AIBO yake da baka AIBO hankali AIBO ya kada AIBO ya kada Zakiru Zakari wayo Allah Zakiru dan nan kwanci ma ya kasa tashi wallahi da tsananin takaici ya hakuri Zakiru wallahi dama kokowa haka ta gada AIBO ya dawo daga baya ta da aboki na yana cewa ya hakuri aboki na dan uwana AIBO Hassan na maradi ya kada Zakiru Zakari na tawa en 28 secondes. wallahi ba ta lokaci ba na tawa na maradi AIBO ya yi wani duka ya hannu wanda Allah ya bashi barkan gaba ɗaya ya rukun kunin Zakiru ya mari mai shinkafa maradi da maza na suke kai sheka AIBO kai sheka irin Hassan haba ni ban samu damar lissafin ai wallahi ban samu damar lissafin sai gwanda nau ta yi ba wallahi a saurara maka da a saurara ba Allah Zakiru a saurara maka da sam ya kihe kai